duk ne aka ce halin dabbobi ne suke yi. Ya da bidiyo zaka je kana promoting yan ansaru, kana promoting yan ta'adda. Ya zaka je ka dauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida ka dauka kai mana duniya. Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin da bidiyo na promoting yan ta'adda, wallahi ku ce mai da kasar nan baya. Da bidiyo ya dauki sunan yara wanda ibtila'i ya same su a Oyo, aka sace su, ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajan Najeriya, ya tafi Amurka yana yadawa. To me ya riba shi? Me zai samu a wannan abun? Ko dan dai kawai me aikata ya maida abu siyasa, ya maida tsaro siyasa kenan. Dan kanin ubanka yana takara a cikin me aikata a cikin akwat, shi kuma Tinubu na mulki a APC, shikenan ya zama laifi sai ka ce wai dole yanzu lokacin campaign din kanin babanka yayi dole sai ka taimaka. Jama'a dan girman Allah taya arewa za a samu zaman lafiya, taya arewa za mu samu zaman lafiya. Muna da irin wa'annan mutanen. Matsalar rarara da turanci kai da wallahi azin sakonka sai ya fi tafiya. Ka san da bidiyo baya jin Hausa, turanci yake ji, ko zo in kashe ka baya ji da Hausa. Da a ce da turanci kai da wallahi da sai mu ce shi ka tura sakon. Amma dai muna tunanin cewa ka turo mana ne don mu tabbatar da cewa fa ba ku shirya gyara arewacin Najeriya ba, kuma ba ku shirya ganin cewa abubuwan arewacin Najeriya ya zo ƙarshe ba. Asali ma da ku ake kashe yan arewan. Yanzu dan girman Allah ba abun kunya bane ba ma ka kalli irin sirara ka ce kasar ku daya. Ba abun kunya bane ba ma ka kalli irin sirara ka ga yana yaran ka ba. Ai abun kunya ne a tattare da kai. Idan kana neman annoba, idan ka sami irin sirara sun gama, to don uwarka rarara, don uwarka, don ubanka, wannan taka hutun, gwamma taka hutu, ubangiji Allah ya sa yankin nafin je su ƙara sace ta, su gaba da danginka na ka hutu da yan uwanka na ka hutu gabaki ɗaya su sace. Ni na rantsa da girman Allah na rasa ba murtalan da zan yi wa rarara. To don ubanka irin wannan zanga-zangar irin ta ce ake nuna duniya damuwa tunda ku ba za ku iya ba. Wai har ka fito kana cewa wai tamkar ya dauki uwarsa ne ya je tsakiyar kasuwa ya kunce mata zani ya ce a zo a daura mata. Haka ka faɗa ba, saboda zunzurutun baka da kunya, baka da tausayi, baka ma san abin da zaka faɗa ba. Kuma asali tunda ake kidnapping a duniyar nan, na rantsa da girman Allah babu wani dangi daya ko dan uwa wanda aka sace na Davido, babu shi. Kar ka manta fa Davido nan bai rabe ne, asali ma Shehu Tinubu abokin Davido ne kud da kud. A yau Davido yace yana so ya ga shugaban kasa, wallahi zuwa zai ya ganshi nan take, amma kai dan uwarka baka isa ba. A yau Davido yana so ya ga Shehu Tinubu da gudu zai gansa, amma kai dan uwarka baka isa ba. Amma saboda akwai kasa, akwai kishin yan uwantaka, akwai kishin dan kasarsa, akwai kishin da abinda ya samu dan uwansa kaman ya samu kansa ne, amma haka yaje ya rubuta yana nuna duniya cewa Najeriya babu tsaro, yankin nafi sun yawa, amma kai da yake dan uwarka ne, an sace garinku, ana sata a Katsina bata tsiya ba, an sace janarar a garinku, an sace ɗalibai a garinku, an sace uwarka, an kashe, an yanka, ba a san iyaka ba, amma har yanzu zuwa kai kake kana cewa wai Najeriya akwai tsaro. Ubangiji Allah ya tsine maka rarara da kai da mabiyanka, da kai da duk masu biyanka masu tunani irin naka. Ubangiji Allah ya haɗa ku da annoba irin su ta Bello Turji, Allah ya sa a sace ku a sake danginku. Davido fa duk wannan fitinar da ake yi fa ba faɗan arewacin Najeriya ɗan kudanci ne, to da iri-irin su Davido, su Berry Dotman, Allah ya kawo mana su arewacin Najeriya a ce yan arewa ne, na rabbi da Allah da ba ma cikin wannan masifar. Amma da yake kai dan tsinanniya ne, kai wulakantacce ne, kai ka yadda uban kowa a kashe shi lafiya zaka ja baki kai shiru saboda ba uwarka a kashe ba ubanka a kashe ba. Amma yau gashi ya zo yana buƙatar shi abin da yake buƙata a bar talakawa su zauna lafiya, a je a yi satar a ɓoye komai, duk wani abu a yi satar, a hana duk wani jin daɗin talaka na jin daɗin rayuwa a hana, amma dai a bar talaka da rayuwarsa ya zauna yi karatu. Amma kai dan uwarka na farko ba titin ka samu ba kwanciyar hankalin ka samu ba wutan nefan ka samu ba, kullun arewa abin da ya fito yau an jima daban, abin da zai zo gobe daban, amma kullun a haka ku is normal, saboda ba uwarku aka sace ba. Yanzu dan girman Allah a haka muke tunanin cewa za mu tashi mu kishi mu gyara arewa? To ko ka tashi kai ihun ma irin wa'annan su za su cire maka san abin a ranka.
Ubangiji Allah ya haɗa ku da annoban su Bello Turji, Allah ya haɗa ku da kai da ire-irenka, Allah ya sa duk irin abubuwan da ake yi Allah ya kare waɗanda ba sa so, ku da kuke so kuma kuke goyon bayan gwamnatin nan ba ku fitowa ku nuna duniya, wasu sun fito suna fitowa suna nuna duniya kuna kiransu da yan ta'adda. Ubangiji Allah ya juya hankalin yan ta'addan ya koma kanku, Ubangiji Allah ya haɗa ku, Allah ya haɗa ku da yan kidnapping da yan Boko Haram, Allah ya haɗa danginku da yan uwanku a cikin. Ka ɗauka ba za ka kalli aƙidar ba ne. Hanyar kenan da musulunci zai dawo da izzarsa sai ya tanaji makamin kare kansa. Yanzu dan Allah Amerika ta sake, dan Allah Amerika ta sake, yanzu an bar Iran ita ce ke tsara sharuɗan da za a yarda da shi, kuma wannan sharuɗan dole zai favorin ɗinta. Amma kar ku manta fa haka aka zo fa da roƙo da rusunawa ana cewa Amerika ta Isra'ila ta bar abinci ko ya ringa shiga yankin Gaza da roƙo, amma wallahi yake yi haka mutane suka dinga mutuwa. Saudiya ba abin da ta iya yi, ƙasashen Laraba ba abin da suka iya yi, duka da kake tsammani da Saudiya tana da irin power da Iran ke da shi, tana kuma da irin wato ainihin irin wannan sadaukarwar da misali Iran ke da shi a yanzu yadda take nunawa. Mu muna hukunci da zahiri, na hukumu bi zawahir wallahu yatawalla saraya. Da ba a isa ai wa Palestina cin kashin da ake mata ba yau, da ba a isa a sha sharuɗa da zai favorin ɗin Isra'ila akan Falastina ba, a waye gari yau mutanen nan sun kasa samun yanci. Shine abin da muke gaya muku, amma mutane sun kasa ganewa, sai suke ganin kamar a'a ai mu ba ma duba kokarin ba ma duba hatsarin. Ai irin wannan jawabin namu shine zai sa mu iya kontrolin mutanen mu iya fahimtar da su ta hanya mai sauki kasa shiga aqidar Shi'a. Ba wani mutum da yanzu da aka mai jawabin da zai kama kwakwalwar shi ga cewa ba zai goyi bayan Iran ba. To in bai goyi bayan Iran ba, Amerika da Isra'ila da sharrin su ya bayyana karara a kasashen musulmi, har munan kasan ba mu tsira ba, su kake so ya goyi bayan su? Ya kamata mu fahimta, amma duk wani abin da mutum yake ji ya karanta na sharrin aqida shi da alhamdulillah dai gurgudu mun karanta shi, mu kuma muna kai. To amma abin da muke so shine kar a je garin kushe Iran kuma ya sa mutane su fusata, su ringa ganin mu a matsayin masu goyon bayan Yahudawa, kaman wani product ne na Yahudawa. Abu ana ganin cewa Iran ai da yawa na ga rubuce mutane suna cewa wallahi yanzu suka gane gaskiya. Kaga wannan me yasa su wa'innan sukan da malamai wa'inda ba su fahimta ba suke yi ne, wanda suka kasa tsayawa su sa tunani mai zurfi akan wannan kadiya ta yakin nan, yasa wasu suka fara tunanin cewa yanzu ai ita kasar Iran kasar ta ce daular musulunci. Ba fa abin da zaka gaya wa mutum a wannan yanayin ya fahimce ka. Shine fa abin da muke nuna. Yanzu misali kalla kuduri guda nawa, kuduri guda 10 zan karanto ku ji dan girman Allah ku sai da za ku gane cewa haka wannan hanya ita ce hanya da yake tabbatar da izzan musulunci. Ko ga kuduri guda 8, kuduri guda 8 Iran ta kawo na tsagaita wuta. Dole kuma America tana ganin wannan kudurin zai favorin din Iran ne, amma ta yarda dole. Na farko an ce daga yanzu Amurka ko Isra'ila ba za su ƙara kai wa Iran hari ba, daga cikin sharadin kenan na tsagaita wuta. Ko kuma ƙungiyoyin da ke da alaka da Iran, dole Amerika ta yarda da wannan ka'idan. Abu na biyu, dole Amerika ita ce za ta zama mai mallaki da iko da mashigar wato ainihin Hormuz. Kaji wannan? Abu na wato ainihin 3, an amince akan Iran ta ci gaba da aikin tace uranium ɗinta. Kaga wannan duka zai favorin Iran. Abu na 4, Amurka ta amince za ta cire dukkan takunkuman da ke kan ƙasan Iran wanda ta sawa Iran. Dukkan takunkuminta. Yanzu kaga ba ta hanyar siyasa bane, ƙarfi ne da iko yanzu yasa Amurka dole za ta yarda da wannan ka'ida. Me kake tsammanin da an yi tsaye akan Palestina da tana ba a ba su kasarsu ba? Amma in ta wannan lalama ne, in za a shekara 100 Palestina ba za su samu yanci ba. Abu na 6, an amince za a biya Iran diyya, dole za a biya Iran diyyan hasaran da aka yi mata, kuma sun amince a cikin wannan ka'ida. Abu na 7, sojojin Amurka za su fice daga yankin gabas ta tsakiya gaba daya. Abu na 8, za a dakatar da kowane kalar yaƙi tare da shimfiɗa kyakkyawar alaka tsakanin ƙasashen da ke gabas ta tsakiya. Kaji fa, wa'innan su ne abubuwa guda 7 muhimmai da aka cimmawa. Kana tsammanin wannan zai yiwu ba tare da yaƙi ba? Haka kawai Amerika ta ji tsoro ta yi? Ba zai yiwu ba. Wallahi tallahi ba za mu rabu da gaskanci ba a matsayin mu na musulmi, sai mun koma ga ka'ida ta asali. Shi fa Allah ba ruwan shi da batun maganan kai halus sunna ne. In dai baka bi ka'idar da ya shimfida ba, zai iya daukan nasara ya ba mu wanda kwata-kwata ma
bi da alaka da sunna. Yanzu ita Iran da ta yi riko da wannan ka'idar ka kalla ta zama yau tana tutiya da fawa, kuma a yau ita ke shimfiɗa doka abi, wanda a da ana kallanta a matsayin mai ƙasa ce wanda bata kai ta kawo ba, ita kanta Amerika ta rena ta. So da ka darasi muke so a ɗauka nan, dan Allah mai taka tsantsan wajen irin wa'innan jawaban, wannan zai jefa mu cikin wani yanayi mai tsanani. Allah ta'ala ya amintar da mu. Wato duk duniya fa ba inda aka rena wa talaka hankali, aka rena wa ɗan ƙasa hankali irin arewacin Najeriya. Kai gwamna duka raɗa, kakka rena mana hankali mana. Kai sojoji kakku rena mana hankali mana. Kar ga cewa idan mun daina ce muku yan daudu fa ku yi tunanin cewa kun shawo kanmu. Na rantsa da girman Allah yanzu muka fara gaya muku yan daudu, muddin ba ku canja halinku da kuma fitowa akan abin da kuke yi ba. An fito an sace janar wanda abun kunya ne a tattare da ku a duniyar fikira, ku kuma ce a duniyar tsaro ma a ce an zo an kashe janar ɗin sojoji mai ritaya, kuna kallo ba ku yi yunkuri ba har sai da aka kashe shi. Bayan an kashe shi din ba kawai sai gani muka yi an dawo da gawakin shi gida saboda zunzurutun raina hankali. Ya ma aka yi a karɓo gawarsa? Me yasa da aka je karɓo gawarsa ba a ce ya aka yi aka ceto gawarsa din, ya aka yi har aka dawo da ita gida saboda zunzurutun ku raina mana hankali. Yanzu kuma wani dan raina hankali na biyu kuma ku zo kuka ce wai kun je kun kwato matarsa, sai ku nuna mana mata kadai. Bayan a bidiyon baya akwai jama'a da dama, mutum sama da mutum 10 ne aka hada da wannan matan a daure aka ta. Sai kawai matan mai gani a cikin jini ba mu ga sauran ba, amma kuka ce an je an yi gumurzu an kwato ta. Wannan kadai ya isa dan arewa ya gane cewa duk munafurcin da ake yi akwai gwamnati a ciki. Na rantsa da Allah gwamnonin ku su billa dokaraɗa da kuma yan daudin sojojin ku wallahi su suke kashe ku. Wallahi ku daina zargin kowa suke kashe ku. Wannan rashin hankalin ma ya wuce tunanin mai tunani. Kun kawo mana gawa, bayan gawan nan fa a wajen wanda yace yana buƙatar kuɗi yake, kuma mu san yadda aka yi aka sake sa ba. Kawai gani muka yi an je an ɗauko gawa an zo an yi zina izarta. Abun kunya, ba a faɗa mana ga yanda aka yi ba. Yanzu kun kawo mana mace a kwance a cikin jini, kun ce kun yi gumurzu kun kwato ta. Sannan kuma a jikin matan nan fa akwai mutane sama da mutum 10 a jikinta, su suna ina? Tambayan ku muke yi, suna ina? Yan ta'adda, yan daudu, wanda da ku kuke kashe dangin, kuke kashe yan uwanku. Allah ya tsine muku albarka. To ku to ku yi mana karin bayani akan wa'annan wayanda suke kasan nan. In kuma zuwa kuka bada kuɗi kuka karɓo uwar, sannan kuka ce kun fafata, ku fito ku gaya mana. Su kuma sauran idan suna daure ku fito ku gaya mana, ba za ku iya kwatar su ba. Yan uwansu da dangin su nemi kuɗi su je su kai su, saboda haka mu ma fidda rai da ku. Mu fidda rai ma cewa akwai sojoji a Najeriya, akwai wasu wai masu tsare ƙasa, akwai wasu wai masu tsare talakawa, akwai wasu wai an ba su kaki, an ba su bindiga, an ba su, mu ma fidda rai kawai talaka ya nema kansa mafita. Saboda haka yan daudu ba su iya kare su za su yi ba. Kakkure yana mana hankali mana. To alhamdulillah jama'a, idan ba batan basira na kasar mamaya ba, yanzu fa ta kare musu. Yanzu suna shiga da manya-manyan motocin yaƙi ne kudancin Labanan, inda suke fafatawa tsakanin dakarun mai nasara da kuma ƙasar mamaya, sai su shiga da manya-manyan tankoki sai su gudu su bar su. Yanzu kuna ganin dai wannan tankoki ne, ina ganin sama da 20 da 30, amma ga baki ɗaya sun gudu sun bar su, sun je sun bubbuya a cikin bishiyoyi. Duk da dakarun mai nasara suna kallon su, amma a haka bai hana su hango wani guda ɗaya ba su tashi da shi. Yanzu dakarun mai nasara sun ma daina ɓata wannan ɗinsu. Sun daina ɓata jirgin su wanda bai wuce dala 1000 ba, ko kuma dala 500 ko kuma dala 300 ba. Sun daina ɓata shi akan tanka mai kimanin dala miliyan 3 ko miliyan 6 ko miliyan 9. Wannan tankokin da kuke gani duk ɗaya tana kaiwa miliyan 10 zuwa miliyan 9. Amma dakarun mai nasara sun tabbatar da cewa sun daina lalata tankokin su. Tunda kasar mamaya ta fito da su kurtutu sun sa su a kudancin Labanan, to yanzu gungu na dakarun Labanan, na dakarun mamaya suke bi suna tayarwa. A jiya da daddare dakarun musulunci wato dakarun mai nasara sun fitar da sanarwa sun kashe dakarun mamaya sama da kwaya 100, sun jakkatar ba adadi. A daidai lokacin da dakarun mamaya tsakanin sojojin mamaya suka ajiye tankokin su, suka yi wani suka yi sumame cikin dare a wani yanki da suke tunanin cewa dakarun mai nasara suna nan, inda dakarun mai nasara suka yi kwantar bauna. Bayan sun yi kwantar wannan ɓaunar suka shiga su da dama ta ƙasa, bayan sun ajiye tankokinsu nan take dakarun musulunci wato dakarun mai nasara suka yi musu kwantar ɓauna cikin daren nan, suka fito suka yi fafata wuta, sun kashe sama da 100, ba a san adadin waɗanda aka jikkata ba. Inda dakarun mai nasara suka fito suka tabbatar da cewa sama da 100, amma kuma da kasar mamaya ta ce an jakkata kwaya 40. Kun san su jakkata ba mutuwa ba ce.
mutuwa kuma 10 ce. To sun ce wai an kashe kusan kwaya 10 a cikin an dakatar da kwaya 40, inda jiya sun yi wani gungu sun shiga wannan yankin inda babu wanda ya fita a jiya da daddare, sannan kuma suna barin tankokinsu ne suna shiga cikin bishiyoyi suna buya. Ka ji fa, wai ku da kuka zo yaki kuma ku da kuke farauta, amma kuma kun ajiye inda ake farautar ku. Wannan kun zo farauta shine ana farautar ku, kuma gashi yanzu abun kunya tankokin sun kawo su sun jefar da su, har ma an daina sun magaji da tarwatsa tankokin. An gaje tarwatsa tankokin kasar mamaya, a'a zuwa suke su jefar da su je su bubbuye a cikin bishiyoyi. Nan kuma duk inda za su shiga, in ji dakarun musulunci suka ce duk inda za su shiga in dai a kudancin Lebanon din nan ne, a inda ake fafatawa din nan ne, ko karkashin kasa suka shiga to su tabbatar da cewa suna kallon su, kuma za su shirya musu target. Saboda haka babu nasara, da gargazar kasar mamaya ake yi, ta kasa cin nasarar takun kowane yanki kuma da mamayar kowane yanki. Shi yasa idan haushi ya dake ta aka kashe mata sojoji sai ta je ta kai hari cikin yara kanana ta sauke wa benaye akan waki da yankin jinin Iran ne. Duka suna nan suna daga wannan tutar ta Reza Baladi, ta dan gidan Reza Baladi, kuma suna ta kiran cewa Iran ita ce ta terrorist. Suna ta alkaba'i a kagayen wasan Iran. Kai in dai ka fito daga wannan wasan kai kokari a farfajiyar wasan in ka fito fa, ko da tutar Iran aka ganka sai an kwace ta, sai an kona ta, kuma sai an dinga bi ana maka bidiyo. Idan ka shiga cikin America, tunda zaka san cewa su fa turawan nan su abun kunya a tattare da su a ce kasar su ta je bata samu nasara ba. Idan kuma ta samu nasara, idan za a kashe yan kasar gabaki daya, inda za a yi nasara to su sun yi nasara, ba sa tunanin wannan. Babban takaicin su da bakin cikin su a ce yau sun tura kasa sun kasa samun nasara, kuma ana kashe musu sojojin su, kuma suna yin asara. Karo ga suna daga tutar Iran, suna support Iran waye da waye, na rantsa da girman Allah rashin samun nasara ne. A yau da a ce ba kashi jamhuriyar musulunci aka samu nasara, jamhuriyar musulunci ce aka ci nasara akan ta, wallahi shiru za su yi. Amma da yake ana kashe yaran su, ana kashe sojojin su, kuma ana kashe dukiyoyin su, komumin su an sa su a gaba. Duk wannan fitowar da kaje ji suna cewa support Iran wallahi ƙarya ne. Gabaki ɗaya ƙasar America, gabaki ɗaya garin da ake buga wannan wasan, a daidai lokacin da za a yi wannan wasan, gabaki ɗaya wannan tutar ta ɗan gidan Reza Baladi suka ɗaga, kuma suna zagin Iran, suna aibata tsaron. Abin da yasa iyakar din ma bai cika ba, ma'aikata ne suke tsaro, suke yawo a ciki suna kwace masu daga wannan tutar, amma duk da haka dagawa ake yi. Kuma asali idan aka fito waje aka ganka da tutar Iran, kwace ta ake, ana ma jifanka, ana ce muku terrorist ne. Wai dan American ne yake kallon dan Iran yana ce mai terrorist, dan ta'adda. Dan American ne yake kallon dan Iran yake ce mai dan ta'adda. To abin da ya faru kenan fa, wai wani kuga ana cewa an daga tutar Palestine, an daga tutar, wallahi alazim duk ƙarya ne. Malam, idan kaga mutanen nan sun ce ba sa son abu, ba sa yin nasara ne, daga zaran sun ga suna yin nasara, wallahi shiru za su yi. Ai gabani zuwa ne makotiyar su ne, ko magana ta ana yi, ko daga tutar ta ana yi, an shafa gwajin tunda sai daga sun yi nasara sun shafe. Amma nan da yake ana cin ubansu, ana kashe sojojinsu, ana sa su cikin tsadar rayuwa, sun rasa inda za su sa rayuwarsu, so suke abin ya kare, kuma ba sa so a ce sun faɗi. Wallahi azim, ba dan suna gudun kunyar duniya ba dan abin ya zama dole ba, wallahi yan wasan nan ba za su shiga cikin American su fita lafiya ba za su shiga ba. To wannan kadai ya isa ka gane cewa duk abin da suke faɗa ƙarya ce. Duk wani abin da za su faɗa zalunci waye da waye duk ƙarya ne, kawai ajandar guda ɗaya ce, ba ma kan Trump ba, ko kan waye a cikin shugaban ƙasa, in dai ba Amerika ne ko ba Yahude ne, ajandar guda ɗaya ce. Kai nan da shekara 2000 in dai muna nasara kawai shiru ne, in ba ma nasara shine za mu canja taku. Duk wannan abin da kuke gani suna yi, ba ma so, muna support ɗin kaza, muna support ɗin Iran, muna kaza, duk munafurci ne. So suke idan wani ya hau, in dai ba ka canja musu salo zai yanda za su yi ta nasara, babu asara ba. In dai za su samu shugaban da zai ba su nasara babu asara, to shine shugaban kasa. Babban takaicin su samu shugaban da baya nasara kuma suna asara, to a nan za su yi duka. Idan ka tsaya ka duba, ba akan Iran suke ba, akan karan kansu suke wannan ihu. Allah ya samu dace, Allah ya kwatar mana kai.